Wani abun burgewa ga matar da ta fi kowacce mata baƙi a duniya. Barka da zuwa wannan gidan da yake kawo muku labari da bayanai kala-kala akan abubuwan da ke watsa a doron ƙasa. Yau cikin wannan gidan muna tafe muku ne da tarihin wata matar da ta fi kowacce mace baƙi a duniya. Amma kafin nan, ina so ku duba sama, za ku ga an rubuta follow sai ku danna, saboda ku bibiye mu dukkan abin da muka ɗora kuna gani a kowane lokaci. Inyakim Gatewak, wacce aka haifa a shekarar 1993, 'yar asalin ƙasar Sudan, bincike ya nuna duk duniya ta fi kowacce mace baƙar fata. Launin fatarta ya zagaya ko'ina a cikin duniya a matsayin matar da fatarta ta fi ta kowacce baƙi. Sai dai har yanzu wani abun burgewa ga wannan budurwar shine ta ce ba za ta yi bilicin ba domin ta ƙara wa fatarta ta fari, domin cewa ta yi ita wannan kalar fatarta ta burge ta take, kuma tana jin daɗi da ta kasance baƙa. Ta yi kira ga mata masu shafa mai domin su yi fari. Ta ce da su daina domin hakan bai dace ba sam. Wannan kenan, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Mun gode ƙwarai da gaske.